tirjiya kuma gane da kyan gani a rashin miya ake gane mace tuwo dodorido dodorido mutar katako na yi tirjiya kuma gane da kyan gani na a rashin miya ake gane mace tuwo dodorido dodorido mutar katako a rashin miya ake gane mace tuwo dare gidan iyaye zan kwanciya a gaire su ni ke ta biyayya suka ce da ni dan bashi kar kai fariya sun ce waƙar na yau masoya dodorido in zana yau na kyauta ta niyya dodorido na biye wa duka rudin zuciya to ina matan kasar Najeriya salon waka nake irin na masoya rawar waken akwai wuya kun koya kuma dalili ne wanda ni kaina sai dai bani mamaki saboda ainihi ni bani da ambition na waka ba ma ni da ra'ayin waka a rayuwata saboda ɗalibin chemistry ne ni kaga ko ɗalibin chemistry ba abin da zai hana gaskiya ne kana can kana fama da chemicals amma ya danganta abin da ya kawo waka kusan ni in ce aboki ne sanadin abokina ne ana baba Hassan to ta sanadiyar shi na fara waka ta dalilin kuma wakar bikin gidanmu don lokacin na fara waka ni babana bai sapotan ba shi ne sauyi kowa gudun alfi kowa gudun tanna biki ga gudun kirki bai sai shi ne sauyi da kafafu kowa wani mata mahaifiya yake milkata a cikin duniya ni ban da kamar ta cikin zuwa a watan da sun wahalta wata na biyu wata na uku ba masu shata a watan hudu ya mahaifi shi mawaƙin wannan shata duk da yake kuma nema a kurna nake kuma gidan shata na Kano a kurna yake kaga dole in yi gida saboda haka shata za ka ɗauko mana shata akwai waƙar da yi wa kakana Alhaji Isiyaku wanda yake cewa yawan mutane shine kasuwanni ku raba ne da halin duniya isa ya kwa a dawo lafiya to wannan waka kakana yayi a baka isa ba wakar da take ta gida ai ko ba komai ma samu kaman minti 1 muna da ya kawai da ka dan kuma wannan dan go zaka ci